Over in Ugachka, Bachacha. Allah ya ubangiji Allah ya bamu sa'a saboda ba ma san kika magana mun kika kisa yayin da anan ba wai kun ya kallo ba Allah ba mai rabo sa'a gari a targade Allah ya yi kaduwa Allah ka tuko ta dan goyi ce mai yan sanda jama'a na kallon ka mai tafasara gudu ma dana kallon ka kike nan mu kuda wa yan kallo ne kai kana da matsala wallahi tallahi ko ka dinga rina ne kai oke to kuda duka ran ba tawo ale kiyashi tabe shi ina shi yanzu kowa zani kudu mai ran ba tawo ale kiyashi da yayi ne ta ba fara ko ta mutu ko ta mutu Allah ya kiyaye dole ne ta ba fara shahada ya san da kai ta san sarfa din da ku kowa ya san ya idan mun ce da gare ne ko kuma idan an ga cikin jama'a don Allah ya ga amma ni fata na wani ya barka da wani kana wani ba tsara na wani da mu wai su dawo gobe kafi da gaske ko ya ka hadu ka ga dan banda ko ma ga banda dai an taka shi ne farko ka kai ki ka ga sanda kenan daga bangaren jamu a saki da gobe ta kwatsa kenan daga bangaren burmada to ka da sarkade Allah ya yi kaduwa Allah ka tafi ka dan boyi ce to ga dan banda dai ga dan banda dai Allah ya ba dan banda dai shi ne sanda kenan daga bangaren jamu Gracias.
kowa iya duba sa'ar kowa ka sami shi da gwamnati kwafana da ba haka yan sanda ga sunan da za a kowa a ayi da shi za a koma cikin nabi ga tambar nan an rike hannu to billa Allah sa rike hannu to kuma ta kafa kafa eh kafa kar ka saki wallahi kar ka saki rike to kafa ta kafa kuma ka ga yana ta kafa kuma Thank you.
love you. Hey!
I went up on that, you know. When you stop it up. I'm going to go to the hospital.